Na take a dukkan da mumine yake ya zama kunnen sa mai sauraron wa'azi kuma mu da Allah ya gamu wannan lokaci na 2021 na kun ga hanyoyin wa'azi yanzu yayi yawa in ka ga mutum yanzu bai son wa'azi dama wa'azi ne bai so domin kana kwanci a ɗakinka kana cikin motanka za ka kama ka ji wani na wa'azi a duk inda kake so a faɗin duniya kamar yadda Allah ya sanyo mana manzo sallallahu alaihi wasallama shi kadai duk duniya ko da rugo ba da yamma dama Allah ya riga globalized in duniya ne kuma gashi wannan sakon sa din tana isa kudu yamma yau kana iya sauraron malaman ingila ko na south africa ko na saudiya ko malaman murtaniya ko na jazair ko malaman jega ko na dama ka amfana kuma za ka samu da yaren da kake amfani da shi to don haka ne in ka ga yanzu wata hajjiya ta ki jin wa'azi to dama ba ta son wa'azi ne wannan kuma dama akwai yadda za a yi da mutum in ya aje wa'azi gefe saboda kunnen kan nan wallahi tallahi za ka yi rigima da shi a lahira zai ce ya Allah ai baya sauraron maganarka da maganar manzonka kabar kallonsa kawai kunne yana maki haka ko kaga an kafa ma shi ko hajjala za ka sha mamaki wata ran Allah ke daga ka saurara to me yake sauraro tun da ba sauraron magana na da na manzo eh ba laifi dai kade kade da irin big brother nan da kuma wani film YZ yana sauraro wannan irin nan kade kade nan da waɗannan abubuwa da ba mutum baya gaje tun kana yaro kana yin abu ba abin da ka amfani da kuma kana ci gaba da yi na biyu kuma yana yawan sauraron labarun breaking news baya so ya wuce shi ya Allah to breaking news din ma ai akwai abin da zai sa ma ban ce dai karka saurara ba amma ka duba mana waɗanda ake sauraron su ana kallon su ne in wani gwamnati zai zo kuma ga ana farautar su hata wannan bai shiga ba ka samu nutsuwa ya yi sheka mana waɗanda ake buga su a jaridu front page shafin farko ko da an yi abin nan za ka ga an shiga wani abu don haka ya kamata ka samu nutsuwa da su sadauna ta fabalewa ake sauraro da iransu ya ku wani minista ya ce mini motan kasuwa ya je ta shi gudu ya tafi garinsu ya bar matansa a kaduna a kaduna yake ministan shi minista ne na arewacin najeriya na premier ya je wani gari ya buya ya ce dai hangonin dan sanda da ya san shi sai ya kakauce ba so ya gane shi kuma Allah ya sa bai gane shi ba buya yake ka shiga ta tenga kai ka tsaka ya dini shi ma uransu iransu da ya zo kuma aka casa shi da su tiwa ya dan juma suka casa shi shi ma sai mutanensa na buya Allah ka saka wa tiwa ya dan juma a nan duniya jarumi ne bai da tsoro kana kallon sa nan saboda haka nake ni na son jarumi mutum shi soja ne da gaske akwai shekaru baya da aka tada waɗannan maganganun yana minister defense a Najeriya ya yi fito ya ce haka ne ya ce mun kashe shi ne ya kashe ta fafalewa sardauna da su ribado in akwai wata magana ya ce ta taso kawai jaridu suka waye gari suka ce to kakakaka suka yi ta to kaga in ba jari bane wani ba zai iya wannan maganar da ya ba aka zo murtala ya zo ya ku shi ma yan breaking news din suka dinga buya har na iya tuna wani mutum na ya ce mini duk gidansa an kwace jira murtala ya season gidan gaba daya ya dawo yana zama gidan kanin sai ce kanin sannan fasaje ne to bai da wani gida duk na kaduna an karba na ina duk to wannan bai shiga darasi ba aka zo aka shirya zaɓe shagari ya ci ran da babban yaya na janar muhammadu buhari dogon soja fari mai farin aniya dogon ɗan daura shi dai ba dai ka ce ya yi sata ba kan sai dai ka nemo laifinsa
ko irin dan bai cika magana ba ko wani sakaci haka ka samu dai amma dai ba dai sata ba wannan Allah ya taimake shi baya sata kuma ba a yin dil da shi kuma ba a yin kickback kick amma back ba a yi kuma baya munamuna kuma ba wani kamfanin da ke gina masa gida ko bega ko wace ce ƙarya ne sam ka dai nemo laifinsa za ka samu tun da ɗan adam ne amma ba dai wannan ba yau mutumin da ma in ya tafi ƙasashe tafiya na ƙa'ida aka kawo masa kuɗinsa ma ɗibo su ya ci a mayar tun yana mana gwamna yake wannan har yanzu yana yi ku saurare ni da kyau domin ina ɗaya daga cikin kabal ɗin janar buhari oh yes amma ni a masallaci nake a gara faɗa da wuri kada gwamnati ta wuce a nebe ne kaza akwai kabal a villa akwai a masallaci akwai a office yawa to ni a masallaci nake ya Allah ka kawo mana sauki saboda haka abinda muke nufi dama ai a duniya ke neman lahira ai ka saurari labarai ba wani laifi bane to amma ya za ka ba da ƙarfinka ka cokan a kan duniya ba zai yiwu ba to saboda haka lokacin sallah a yi sallah lokacin ta'aziyya a je ta'aziyya lokacin ibada a je ibada gurgurdun hali domin ibada na yanzu idan baka je kana da ƙarfinka ba fa bayan shekaru ba wai ka mutu ba sai ka ga lalurori sun hana ka zuwa Allah ciwo kafan nan da kake kallonsa wata nan za ka ga kaman ba kafanka ba shekara 60 kana tafiya da shi 70 80 daga inda ake fake nan zuwa nan sai zama ga ban tsoro ka duba ma ko da umra za ka je kuwa ko da masallaci ko da daura aure ne don haka ne kullum mu bi a hankali kada duniyar nan ta tafi da mu sosai sannan kuma 'ya'yanmu nan mu yi masu dabaru a yi masu addu'a a yau yaran nan addu'a kuma ba su shawara kar su dogara da aikin office wanda ya samu Allah masa albarka wanda yake ya samu kasuwa ya yi sauran abubuwa na kwamfuta yanzu duniya ta ci gaba a yi shi ba za a zauna a yi abu ɗaya ba wanda yake kuma ha ƙarami ne kana talaka daman kai kam a koya wa ɗanka daman sana'a wannan kan daman lazimi ne kai wajibi ne in dai kai ha ƙarami ne daman ɗanka ya zama direba ko makaniki ko latrician ko iron bender ko masu yin pop na ko kuma tailor ko kuma painting a koya masa sana'a in dai talaka ne wannan daman domin shi ne ya fi sauƙi to amma abin mamaki ka ga mutum bai iya sana'ar nan ba yana wahala kuma ya bar ɗansa ba ya sana'ar kuma to ya kake so a yi so kake ka bar shi cikin wahala sana'o'in nan da yawa wani ma'aikaci a nan university Cape ya rasu farfesa ya tafi farfesa bai ji labari ba da wuri wani zo ya gaya masa ya san mutum ya tafi gidan ya sallama yaran suka fito suka ce a sai baban ku suka ce ya rasu wata nawa suka ce a gobe ne wata a lokacin da ya je ni kwana 30 to kirawo sauran yaran yaran mazan uku ne ina sauran suka ce a ai sauran da mai ya aurar da su so sun zo sun koma ku ne kuka rige uku to kuna makaranta suka ce a duk sun gama secondary to me kuke yi yace duk ya koya mana tuki ya koya mana tuki har na babban mota ya hada mu da driven trailer mun je Lagos Port Harcourt kuma dab da zai mutu ya karba mana license sai ce to ku shiga mota mu je ye farfesa ya dauki ɗaya yaro ta ya tuka irsa irsa tana nan babban ma'aikaci ɗaya kuma ya hada shi da wani abokinsa wani dan kungila a wannan rana duk yaran ya samu musu aiki to in banda ya koya musu ba ya za a yi haka in banda ya koya musu ya karbi takardunsu din ya dudduba komai ya ce a gwada su wani direba ya gwada su ya ce kayan ranka da yaran sun yi mota ba wasa ba a wannan ranan ya bar duniya da kwana 30 ƴaƴansa uku daga sun samu aiki ya ce to ku ci gaba da yin aiki zan riga turo muku abinci a gida har kuma kafin wata hudu biyar kuna aiki kuma ku ci gaba da kula gidan to menene a ciki amma wai mutum yana kallon ɗansa ɗansa na kallon shi kuma ba ma iyayen suke ba ne mamaki ba malaman nan namu kai ka je ka karanta annabi yusuf dan kasuwa ne kai ka karanta a cikin alkur'ani na annabi dauda yana yin kira har yayi kudi har yayi wuce mai kudi kai ka je ka karanta annabi musa alaihi salatu wassalam shine annabi ɗaya tilo da Allah ya ambata alkur'ani sama da wuri 135 ana musa shine annabi wanda zaka fara labarinsa a bakara
kazo har nasi sufi ibrahim wa musa shine annabi daya tilo da Allah ya bada labari har da kawarsa har da wansa ya zama annabi wa qala li ukhtihi qussi wasu malaman tahiri suka ce sunanta kulcho har yar sa yi magana lokacin da ta jefa shi annabi musa a cikin ruwa yanda Allah ya gaya mata sai take cewa da Allah ki bi ka san uwa da da kada je ya nitse wani wuri sai ta dawo ta ce a ma'aikatan sojojin ruwa na gidan fir'auna sun dauki yaro hankalin ta kwance ha to ya za ya yaga yayi kiwo shekara 10 ya nade wando ya rika sanda yana kiwo amma kai ka shagobar da yaro ka san shagobar da yaro yaron dan Najeriya ba zai koma yaron ba zai koya yaro neman kudi ba ko yin gaskiya ba a'a kawai shagoba kawai yana son sa ko uwarsa ce ta dake shi sai ya shigo gidan a shar wani ya dake shi zan yi maganin mutum ba kai maganin mutum talo damuwa kuma ya maganin ka me a ciki Hausawa mai suka ce wai ka kina ka duniya ta so shi to menene a ciki to na iyaye ma akwai sauki don wata kila wani iyayen bai karanta ba to amma su malamai me yasa a wata guda ba za su dauki hudu baba su yi akan sana'o'in hannu wani huduban juma'a kuma a yi shi akan amana a rike amana domin inda akwai amana talauci nan zai sauki wani zai iya ci da kudin sa a duk abin da za a yi da shi kana iya koyawa yara tela ka sai musu keke bayan shekara 1 2 3 su mai maka kudin ka inda amana ba matsala kana iya sai yaro computer da abubuwa bayan shekara 1 2 ya mai maka ka dubi mutanen Southwest mutanen Ibadan Lagos wata rana na je wajen wani dattijo ba a nan garin ba a can wajen mu wannan magana wajen 86 ne sai naje na ce ina alaji a Kambi sai mai gadi ya ce suna falo a suna da yawa shiga sunansa Yusuf a Kambi sai na shiga ya ce yawa shigo liman a shigo muka na zauna ya ce to gara da ka zo ma abinda muke yi na abu ne mai kyau kuma ya kamata ka ji labarin ka kai gaba na ce ai aiki na kenan ina neman labari mai kyau domin ni da man karatun na wayi kaɗan ne ina cikatawa ne da labarai haka sai ka ga an yi awa ɗaya shi kenan kowa ya tashi ya tafi gida ya ce to wannan dattijo ya ba wannan mutum bashi yana biya wa ɗansa university aka gama shi kuma wannan yaro ga wanda aka ba bashi gashi nan da ya kama aiki kuma yayi wata shida sai fara biyan kuɗi shekaran jiya sun gama yanzu muna walima ne muna masu addu'a duka shi ya kyauta ka duba irin wannan jama'a ya za a irin wannan ba za a zauna lafiya ba dan wani ne bai ke bada bashi ana rubutawa duk abin da za a university yana bada kuɗi kuma bai nemi kobo ko ruwa ko wani abu ba baya so shi dai ya taimaka tunda shi yana da shi ran da aka yi magana shi wannan mai dukiya na mata sunansa cewa yayyace a kudin nafa a ajiye suke a daki yace suna bacci ne kawai a banki dan me ba zan taimaki mutane ba ka dubi irin wannan zaman tare don Allah yaro ya gama karatu ya yi NYS ana bashi kudi sai da ya fara aiki aka fara biyan sa sannan aka daina karban kudi gunsa shi kuma bayan yayi wata 6 daman kaidan kenan sannan ya fara biyan sa ga account in ya sa wata 1 2 sai ya kawo tela sai alajin ya ajje ran nan ya kira sai ya ce kudi ya cika ya kamata mu yi walima mu gode to me zai zai haka a cikin namu nan bai mu yanzu ka kuskura ka taimi dan mutum kai society mun suna bukatun gyara amma duk laifin na malamai ne sai a zo da gini hudu ban juma'a ana yakin badar din sono zai ta ba an gama ba don Allah za a sai ba an gama badar din ba ko kuma ai ta magangaro kan itikafi itikafi an ce in baka da guzuri da abinci kar kai ka tafi ka nemi sana'a mu ne kawai a Najeriya sai mutum ya bar garin su ya zai zauna National Mosque ko a Nuru yana itikafi abin da zai ci fa bai da shi wace ka zauna ka zama kallon al-nas jana to Islam yana rage rashin aiki ba karawa aiki ba to haka yake kamata mu samu amana da taimako na gaskiya kaga bai zo ya ce a ba dan sa sadaka ba yadda mutanen mu suke da Allah an samu registration banda kudi to yanzu idan ƴaƴanka 20 ne mutum nawa zaka roƙa su yi masa wannan shine hanyar da ake bi don haka limamanmu da masu wa'azinmu ya kamata su canja
su ɗebo abubuwan da zai bina'ul umma a gina al'umma akan gaskiya da sani ya kamata domin mu ji dadin zaman. Amma ba su iya yin haka, to sai ka rasa abin da yake. Ga al'umma kana karatu, ka karanta uwar Annabi Isa, ga tarihin ta nan, kai je ka dubi ko Nuru Absar ita zare take kadawa ta sayar. Siddiqa ce sama da wuri 30, Allah ya kira ta Maryam, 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 bata cin saraga, bata cin zaka, domin ita siddiqa ne. Siddiqai da Annabi ba sa cin zaka, iyalansu ba sa ci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba zaka fa, jikansa Hassan ya dauki da, sai ya tashi yana ce masa bakhin bakhin, aje aje aje, inna la naqulu sadaqa, mu ba mu cin sadaqa. Ya karbi dirhami ɗaya ya karba, da me zaka dauka Hassan, ba mu ci. Ya ba za mu gina wannan al'umma ba akan gaskiya da taimakon juna ba. Wani yanzu yana da wadata na zai iya ɗaukar mutum 100 ko 200 ba su jari bai dame shi ba, tunda kamar yanda wannan Alhaji wannan Akambe ya faɗa, kuɗin a ajiye suke ai. To shi daman mai kuɗi damuwansa kare kuɗi ya fita bai dawo bane, wannan kawai shine damuwa. Saboda haka sai hakuri za mu yi. Yayan nan in ba mu riƙa masu ba, ya za su yi? Yaya za a yi? Na fi sabilillahi, malaman nan suna kallo a haifi yaro miskini fakiri ya girma ya aure kuma ya cigaba da zama miskini fakiri, ta wani irin dalilin ne haka? Wani irin kwakwalwa ne haka? Ya za mu muskanantar da abu? Ka dubi maraya fa, Allah ya magana a kamara ko mai alkur'ani ya ce yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum fa in tukhaliduhum fa ikwanukum fid din. Maraya ma wanda ba uwa ba uba ma ba uwa ba uba ba kuɗi, Allah ya ce a kula da shi, balle wanda yake da uwa ko uba. Ya mata kuma mun faɗa tun ba mu zo Abuja ba, kada aurar da yarinya sai an yi ɗayan hudu. In zai yiwu ta yi mana likita, muna son likita mace ko nurse ɗaya kenan. In ba zai yiwu ba, ta dai yi karatu ta samu ko digiri ko wani abu ne. Amma wanda muka fi so shi ne ta yi nurse ko likita, domin muna buƙatar wannan a cikin al'umma. Ko kuma ta haddace Alƙur'ani da tajawidi, ko ta samu izu 20 da 40 hadisi da ahalari da kawaidi, ta zama malama, ta ci gaba da karantar da mutane har ya rayuwarta, ƴaƴan mutane su amfana. Ko kuma duka biyu, tela ce, malama ce, nurse ce malama, me zai yi? Wannan kwakwalwan ai Allah ne ya shi, ba sai aka yi kasuwa ba. Kana iya ɗaukar abu 10, ni na ga mutumin da yake jin yare 12, to me sani? To ka ɗauka sana'a 12 me zai yi? Ai Allah ne halci ɗan adam, ba kwamfuta ya yi ɗan adam ba, ɗan adam ne ya kwamfuta. Kwamfuta ma takan fasara yaruka daban-daban, balle mutum? Saboda haka ƴaƴanmu ne ya za mu yi a dinga gina abubuwa? Ba za su yi wannan ba malaman nan, ka zaga garuruwan nan ka je ka gani. Sai wani abin da ma bai da wani dalili su je su dinga maganganu a kansa. Wani bawan Allah muna sallah da shi kullum, matarsa ta haifi tagwaye, biyu ba ko kuɗi, ha shi ya iya aure da jima'i, kuɗin sunan ne bai nema? Ko wani bawan Allah ba mu san me ya faru ba, dai yanzu bai da jari. To in ba da jari, bara ake yi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bara. Annabi ya hana, sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ka tashi ka ji Allah zai rubuta matsala. Idan kana nufin mutane su taimake addini ko su taimake ka as malami ko imam, to ba bara za ka yi ba, ka karantar da su addini. Wallahi ka karantar da su ka gani za su taimake wannan addini. Mu kadai ne musulmai? Najeriya ne kawai da musulmai? Musulunci ba tahowa ta yi daga wurin gari ta zo nan ba? Sudan ba musulmai ba ne? Kuwait ba musulmai ba ne? Saudiya ba musulmai? Qatar ba musulmai ba ne? Ka karantar da mutane ka gani. Ya za a yi mu tara yara haka? Ya mace kafin a mata aure, a koya mata ɗinki a matsayinta na ya mace. Biyu, a koya mata kitso, ana samun kuɗi. Uku, a koya mata lalle. Wannan sana'o'i guda uku na kuɗi kaɗan ne za a koya mata, wallahi ba kuɗi mai yawa ba ne. Amma haka kawai sai a ɗauki yarinya a kai ta. Wani zai aure da ƴarsa, na ce masa ta wani sana'a ta iya? Ta ce a'a babu. Amma abin da ya saka maka Allahu, limamin unguwan aka aika ya tambaya, to na ce da liman ba za a yi ba. Na ce to yanzu in aka aure da ita, liman zai ci gaba ba da kuɗin kula ta? A dakatar da auren shekara ɗaya ta koyi tela da yin lalle. Na ce baka ji kwanan ba a FM ba?
wata mata daga Kaduna tana hira da dan jarida. Yar jarida ta tambaye shi Hajiya me sana'a ki tace kitso. Kitso eh an uwa ki tace daga Kaduna take zuwa. To kina samu tace a wancan sati wancan watana zuwa wata wata ne. Tace wancan watan da tazo aka kaita wani asakur gidan wani babban mutum tayi kitso. Matan ta bata 50,000. Ita 2,300 take. Ta kawo turmin zani ta bata. Da ta koma Kaduna ta tambayi kudin turmin zani wajen wata mata mai sayar da kaya. Tace kudin zani na 40,000 ne. Nauke na aka bata yanzu. Ga 50,000 ga zani. Matan tace ko ita za ta sara gunta amma za ta dinka ba. Zani 40,000 ta bata. Sannan kuma ta roke ta Hajiya duk wata ke zo da Allah. Akwai ƴaƴana su ma zake suna zaman aure zan sai su zo su kai musu. Domin hannunki din wato ana mata kitsin zafi ne amma ita hannunta din ba zafi. Ya ci. Ka san ko a wanza mai akwai wanda zaka yana maka gyaran fuska kana har har fuska. Yau kuma wanza mai ku yi hakuri. Eh dama mun tabo ku yau. To yanzu wani wanza mai yana maka gyaran fuska kafin ka ankara maka yi bacci. Amma wani zaka ga kana ciza ba kana rurrutsawa. In kace a bari sai a ce kai ba jaribi bane. To ai abin a hannu ne yake. To yanzu in ban da sana'a ba yanzu inda zuwa gidan tayi bara kafin mata gama tan gidan fa. Kuma ka dubi wancan Alhaji Aisami na Sileja babbar birnin. Yace mini je wani gida muka irin wannan wa'azi a Sileja wata rana. Annan dai a Sokoron. Sai aka kira shi aka je gidan. To abinda na manta shine ko gidan minista gida dai wani babban mutum ne. Sai aka ci akai kayan Hajiya ta gani. Sai diba ya ba yara suka Hausa ma. Sai ya fadi kudin kayan gaba daya. Tace a karo karo sai aka fadi kudin kayan. Duga kudin kayan 300,000 ne. Ita da ta tashi bada kudi sai ta bada 500,000. Shi kuma da ya karba bai irga ba tunda an riga an ciniki. Sai da ya koma gida Alan Guburo. Eh ka san babbar bari akwai gaskiya. Sai irga kudi sai ya ga a kudi 500,000 hau kai. Sai shi Allah sarki wannan mata ai kayan 300,000 ne gare wa sai ya dawo ya samu yara. Kai eh ku je ku ga yawa Hajiya fa. Ni ne na kawo kayan jiya. Alhaji Aisami babbar bari. Kayan nan eh na 300,000 ne ta ban 500,000. Yara suka haura da 200,000. Sai ta ce da su a'a babu ta sani ai an gaya mata 300,000 ne. Ta bashi 200,000 ne ya kara jari. Ita ce tana bene tana hanguwa an dan rungumo abin haka a kwali ne kayan ba yawa shine ta dan kara masa 200,000 kyauta ba mantawa tai ba aka dawo Alan Guburo da kudi aka ce Alan Guburo ya Hajiya tace wai ba kara ba mantuwa bane ta baka kyauta ne sai dai ta manta ne bata gaya wa yaron da yaje din ba da ya gaya maka shikenan Alan Guburo kawai ya dinga sayan bira bisko da man shanu eh ka sa akwai wani abin sha a Maiduguri ana kiransa Ardeb ina ga Ardeb din yana neman mai 5,000 in dai ka samu Ardeb mai sanyi to in ka fara sha a tsaye zaka zauna aka tambi duk inda babbar bare yake ka ce masa me Ardeb su kuma Chadi ba Ardeb suke da shi ba mbulanje ita kuma ta hadu yanda ka san kunun aya a Kano ko kunun zaki a Kano eh ka san Kano akwai kunun zaki ko kunun aya saboda haka 'yan uwa musulmai yi waɗannan abubuwa limaman su riga kawo mutane domin mu gina al'umma kuma in Allah ya buɗa maka ko ba wai ɗanka ba ko 'yarka ba a'a makwabcinka abokinka yarinya ta kai shekara 7 sata ta koyi sana'a mai a ciki duk wanda ya mutum hanyar cin abinci yana cin abinci za a dinga baka lada ko da zai zage ka in zai cika jaridun duniya na ɗora ma a shara wallahi talai za a baka lada. To in ka sa aka koya mata dinki ai kaga mutum nawa ka kuta har mijinta ko kai ma yanzu ka auro mace bata iya sana'a ba kafin ta fara haifuwa kai ta zama nurse ko likita kai ta makarantar islamiya ta haddace alqur'ani da 40 hadisi da bulugu da sauran littattafan shari'a wanda za ta amfani al'umma kar mu dinga barin su haka ko ka kai ta wajen wata tela mace ko so uku take zuwa shekara zaka ga ta iya dinki amma mutane ba za su yarda ba. To ta zo ba yaya kai ka je baka samu kudi ba ko to ka sayo itace danye tana kitchen itace yana hayaki kaga idan ta bace ranka bace da ka zage ta zaka ga za ta rama ko kace aikin banza sai ta ce ba dai ni ba to ku nawa ne a gida aka gaya mana yanzu ku nawa ne
kace aiki banza kai ina kiran ki baki amsa ba tashi ba dai ita ba to ku nawa ne a gida oho to baka iya Hausa ba kenan to shi kenan gazo goya ma Hausa saboda haka a tallafa musu sannan me laifi mace tai kasuwa a gida me laifi nana Khadija radiyallahu ta'ala anha wa sallallahu ala zawjiha ta kasance tana sai da kaya ina zuwa a saya laifi ne laifi tai to me a ciki har masu tarihi suka ce tana da masu raƙuma a dauka aje wani gari sama da raƙumi 60 ko a yau wanda yake da raƙumi 60 ko a yau mutumin da yake da ma'aikata masu yin masa kayan sa 60 ba karamin dan kasuwa bane ko a yau a ce masu yin maka kaya a shago a supermarket mutum 60 yana cikin masu kuɗi ya zaka yi ka biya mutum 60 ina wurin zaman su ya rayuwar su yake in babu kuɗi sai dai ka tsaya 5 ko 4 ko 10 saboda haka abinda muke so shine mu gina wannan al'umma mu zama al'umma yanda wani zai iya sha'awa mu waɗannan abubuwa ana iya daukowa a sashi a tsakanin mu ai to amma ma zo mu zama na haka fi sabilillah kaga a aure da yarinya tana son ta saya ma wa danta cingam ko bolombolo naira 5 ba ta da shi sai ta roki miji wani da dake kanci ne wannan mu ne kawai wato mun zama sakwab da lakwab kenan Hausa ce ita ma sakwab da lakwab na saba da saba mini ƙwaryen sama da na ƙasa mutane da yawa matan suna sana'a zaka ga sun samu sauki ko to kwanan baya wani dan uwaye ya aure wata mata ma'aikaciya ce yace da ya lura albashin ta yafi nata yace sai dan saurara mata ba yau yi mata fata albashin ta yana kusa yin ninka nasa ita tana aiki a wani kamfani ne a computer shi kuma yana aiki a wani wuri albashin sa yana neman yin ninka ko ba komai da matan kana da shi ai kana da nutsuwa maimakon ka zo gu mai shayi kai mai shayi ba ni suka naira 50 biredi 2 a ai alaji baka biya nan ba kai na wasa da kai ne kana wasa da shi ba amma in baka biya nan ba to yanzu matan ka ne wa zai ji fi sabilillah muke wannan magana ba yanzu kana wani gari ka buga waya kina a cikin kudin ki ki dauko 4000 ki saya wa yaran nan ko ku saya abinci ko ki saya mana ruwa ko wani abu in nan zo wata ya kare bi ake ba asirin ka bai rufu ba to in dai babu wannan to zaka asirin ka ya fita waje sai ka yi wani ka tambaye ladan da Allah ka yi gida na kai min gida na 3000 a ni ban da kuɗi amma ga Alhaji Haruna ya samu bi da Allah wani ne yayi waya da Allah wai 3000 a gidansa a ni ma iya kuɗi na sha man 2000 2000 na sha 5 Allah ka ce mishi ban da kuɗi yanzu mun tuno suka je asirin ka mutum biyu kuma har yanzu ba a samu 3000 ba ba a samu ba mana to amma yanzu idan ɗanka na sana'a fa in ƴarka na sana'a fa ni na gani ƴan mata biyu babansu ya koya musu ɗinki ya mutu ya bar ƙanwarsu suka tara kayan aure za su aurar mai gaya min ya gaya min na ce to me ba a saya wa yarinya ba aka ci ba abin da ba saya ba kujera gado duk sun tara su biyu suka tara kuɗi suka aka aurar da ƙanwarsu to in ba su sana suke ba za a fara wannan wasa ga gaskiya nan ba za mu ba saboda haka limaman mu su ɗauko irin waɗannan abubuwa a sa su a masallatai da asuba a je unguwanni masallatai na office a fadakar da mutane birane da ƙauyuka waɗannan abubuwa wannan shi yasa sahabbai suka zauna lafiya ba su da matsala ba mai jin haushi wani kuma dan sa bai da sana'a shi bai da shi zaka ga yana jin haushin mutane a unguwa da ka kuskura kai biyan zagin ka zai ah to haushin ka yake ji don me don baya nema ne kuma sana'a na koda wayan ka ba za a koya maka ba don haka ne ƴan uwa musulmai don Allah mu taimaka wa ƴan uwanmu kar mu bar su a cikin waɗannan kame-kamen har talauci zo ya kama mutane daga nan sai aya ta 128 a mun gama lahum darus salam lahum ya tabbatar ma waɗannan mutane waɗanda suke ƙaumin ya tazakkaruna ko kuma ƙaumin ya zakkaruna ya tabbatar musu darus salam ya darus salam aljanna gidan aminci wahiyar janna inda rabbi wajen ubangiji su wa huwa shi Allah waliyuhum shine mai jibantar lamarinsu mutawalla isalul khair ilayhim wa nasirihim bima kanu saboda abin suka kasance ya amala suna aikatawa bi sabbi amali mai salih a sai ana ba mutum aljanna ne dalilin aikin da kai sallan nan da kai azumin nan zuwa jana'izan nan zuwa ta'aziyan nan yanda ka kame kanka ka ki shan giya ka ki zina ka ki luwadi ka ki gulma ka ki hasada ka ki munafurci kana iya zama ƙwararren munafiki sai kai ki don Allah ya hana sai ka baka aljanna
kuma malamai suka ce shin yin hakuri a saba ma Allah shine yafi ko yin hakuri a ibada? Suka ce a ya ma zaka hada, ai mutun yayi hakuri bai saba ma Allah ba yafi lada kuma yafi wuya. Yanzu mutumin da ya saba shan giya ya hakuri bai sha ba yafi akan kai arwala kai nafilar raka'a biyu, kai hakuri kai nafilar raka'a biyu da karka sha giya wani ne fi wuya, wancan yafi wuya. Allah kuwa wanda ya saba cutar mutane yayi hakuri kada ya cuci kowa yafi wuya akan wanda zai haƙuri da ginera 200 ya sadaka. To wato haƙuri wajen sabo shi yasa kake gagara mutane da to in kai shi ba karamin abin nan bane, baka ji wadanda za a ba su aljanna direct interview ba, an ce wa rajulun da atuhu imra'atun zati mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Mutane baka an salama yan bata za a ba su aljanna direct interview malaika musu ADC ba sai ban su bincike ko hisabi ba. Aka ce mutum ne wata mace kyakkyawa mai matsayi mai wadata ta kira shi zo su yi lalata, ya ce ana tsoron Allah zai yi ba ta zuke ba samu aljanna saboda ka hakuri a sakon Allah. Sai saboda menene? Saboda shi sakon Allah yana da wani test ne, wani dandano in ka dandana shi sai ya ratsa ka, kuma in ya riga ya ratsa jikin ka zaka gani wato sai ka rasa ma yadda zaka yi. Akwai daga cikin masu sakon Allah ba su ga yi za su zo suna kuka wallahi da hawaye kuka suke da suna nadama. Daga nan sai Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an ce mutuna ranan da ya hashuruhum za a tada mutane jami'an gaba daya. In aka tada mutane sai Allah ya gaya mutane ya ma'ashir aljinni ya ku taron aljannu qad istakasartum min al-insi, lalle kun yawaita halakar da dan adam. Aljanna suna halakar da mutane iri iri, ko yanzu ba ku ga akwai bangaren ruqiya ba yadda malamin ke ta fama da su a ce ki fita ta fita ta ji ba ta fita kabar waɗanda kuma aljanin ke ba su waɗansu abubuwa, ko aljanin na iya zo ya sato kuɗi a banki ko a wuri ya kawo maka. To amma shi aljanin dama idan kana su biya bukata dama shi kuma sai ka saba ma Allah ka ce za ka yi ta sallah ba arwala, ko kuma ko ka yi arwala ka taba zakarinka ka karya arwala, ko kuma ka ɗauko cikin 'ya'yan danginka ko ɗanka ɗaya ka ba shi halaka. So mu'amala da aljani ba daidai ba ne, domin alkur'ani ya ce wa aksaruhum kazibuna, jalla ya ce yawan aljani makareta ne. Duk inda kaga aljanni 30 20 da wani abu duk makareta, amma akwai mu'minin salihai a cikin su, ka karanta suratul jinn zaka gan su. Kun yawaita halakar da dan adam. Wa qala awliyahum, masoyan aljannin su ce min al-insi, a cikin mutane, rabbana stamta'a ba'duna bi ba'd, sun ji yadda shashe mu ta hadi, wasu sun ji dadi a wajen mu, sun samu amfana da kudi da dai sauran wasu abubuwa. In tafa'a al-insu bi tazyidil jinn lahum shahawat, akwai jinin da zai zo ya sa mace sha'awa, akwai wanda zai sa mata haka dai ga suna, amma sun fi wa mata illa a kan wannan. Shi yasa an kaje gun malamin ya ce maka bare tambi jinnu ko mai aljani zai faɗa karka sake zuwa gunsa. To ai a cikin mutane yake yin annaba babu aljani, babu annabi cikin aljani ko ɗaya, amma akwai muminai na gaske a cikinsu. Ko annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam ya mallake su ne da kafiransu da kuma mu'minansu. To menene zai barka ga kaga alqur'ani ga hadisi duka bar wannan ka tafi aljanna na gaya maka wani ba wani gari ba mu kaman wannan zamani da mutane suka sa duniya a gaba. Kuma shi aljanni in ba sa aka ci ba da waye zai buga waya ya ce maka kai sallah nafila. Wa balagana ajjalana, sun kai mu lokacin mu allazi ajjalta lana, wanda ka yanka mana
kala naru maswaakum Allah yace wuta ne makoman ku da kai da ku da aljanna kuma khalidi na fiya za ku da goma ciki illa masha Allah sai yadda Allah ya so Allah ka raba mu da wuta inna rabbaka kai mai karatu ko mai sauraro lalle ka sani ubangijinka hakimun gwani ne kuma alimin masani sai me wa kadhalika wallahi ba'dha adh-dhalimina ba'dhum bima kanu yaksibun wa kadhalika lokaci yayi bari mu karasa wannan walli muna jibanta suna jibantan azzalimin shashi da shashi wato azzalimin mutun da azzalimin aljani to kuma daga nan sai su cutar da wata ko kuma wani saboda haka mutanen su hatara da irin waɗannan abubuwa sannan aljanu suna iya zuwa su ce maka kai wani abu to idan kai musu biyayya idan ran da ka saba musu kuma sai su gama da kai kuma wasu dawo kan iyalanka kuma akan son duniya wani zai iya bada yarsa ko wansa ko ganin sa ba wai su ko su kashe ba su da yasa masa damuwa irin wannan su duka biya maka bukata wannan ba daidai bane wannan kuma akwai abubuwa da malamai ke yi ko wasu mutane ko malamai ma suna yi sai a yi ta mamaki wani ya bani labari cewa wani malami ya zo za su gaisa da ogansa a ofis da carbi a hannunsa kawai sai ya haka sai carbin ya tsaya cak sai suka gaisa na ce to shi to me ne burgi kana shi tsaya wani carbin ba igiya ba kuwa na ce to kila aljana shi ta rike masa sun yi dil da aljani ba shikenan yace kuma wani ya taba zuwa kuma zai magana da wani daga cikin shugabannin duniya ban san dai ko shugaban wani kasa bane sai ya haka kawai sai ya aje kansa ga kan da rauni aje kuma suna magana in ce shugaban bai gudu ba yace bai gudu ba yace to aka gama ya dauka kansa haka za wai duk wani abu ba ana haifa don a samu naira ne ba ke naira ga wala ba ta illa billahi to me ne wannan zuwa ko ka aje sandanka ko to me a ciki in dai magana abu ne da ya kamata a yi to ga alkur'ani na idan ka zo da wani abu irin na annabawa to sihiri ne tunda yanzu babu annabi sihiri ne kawai saboda haka mutanen su jira kansu kuma kai sallah kai kasuwa kai aikin ka ka roki Allah in Allah ya baka abu ka gode bai baka ba ka hakura kar ka zo ka shiga irin waɗannan kwakule ko a zo a saka kana ta yin waɗansu abubuwa saboda wannan duniya wanda da ka samu da baka samu duka kamar da lamarin ka ga Allah ya fi daga nan sai Allah ya ce suna jibantan ba'da zalimina ba'da shashin azalimi dan me bima kanu yaksibuna saboda abinda su azzaliman suke aikatawa minal ma'asi shi aljinnu yana son ma'asi wa kazalika mata'ana asqusatul jinni wal ins ba'dhum bi ba'd nuwalli muna jibanta muna sa su biya bukata shashi da shashi wani ya ce ana iya auren aljanu suna tambaya na nace wannan ba layi na bane ni ban iya rukiya ba kuma bana so na shiga layin da ba layin na ba mai zurfi ni dai na sani in kana neman wani abu kai ka roki Allah ba aljani ba amma zaka ga har wasu mutane ana ba su sunayen waɗansu ifritai ana suna a roƙon Allah da shi maimakon Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Mulku Al-Qudus As-Salam ka roki Allah da wannan ka ji mutum na ya hamu ya ilu ya rabka ya ilu ya hamhamu ya damhamu mai amma haza duk wata kalma da ghairu mu'raba ba ya ga fahimtar malarji ba roƙon Allah da shi akwai abin da gardawa suke da shi ana kiran shi kundi wannan littafi nasu na kundi dina fiye da rabi duk shirme na ci kundi kundatu aka ci don wasu maganganu ne a cikin wanda suke ba gano shi dole ne ya zama larabci ana iya fahimta ma'anansa mai hamha ya ilu mai samka ya ilu a hamu da hamu ka hamu mahaza menene waɗannan abubuwa islam addinin qur'ana arabiyyan ne gairi zai yi saboda haka in roƙon Allah za ka yi ga sunayen sallam ya fada ya ce la rasu wani ga indi kuntu minar zalimi hasbuna Allah ni mar wakil annabawa dai sun yi wani addu'a me kake da ma ya wuce wani annabawa sallam ya gaya wa bazarri suna shiga ɗakin kaba ya ce ya bazarri kar ka bar wannan addu'a allahumma a'ini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika wani khalas ka dake wannan kitai kana cikin damuwa la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minaz zalimin
Yunus alayhi salatu wa salam annabi Yunus asalin sa mutumin Syria ne Syria ne Damascus Allah ya aike shi Nainawi gari ne can bakin kogi hayin kogin Dijla ita Iraq tana da koguna biyu ta yamma Dijla ta gabar din Furata suna tafiya tare haka wannan ba ya shiga wannan ba ya shiga to can aka aike shi je musu da'awa shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Daifa aka ki karban musuluncin sa yana koma Makka sai wani ka san Larabawa da karimai ne mutane sai yace da bayan sa wancan mutumin da mutanen sa kaman baki ne ku kai musu dibino nan sai bawan ya dauka sai yace mai gidan yace in ga muku Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bismillah haka sai ya dauki dibino sai yace da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kai bismillah yace tun da yazo wannan gari shi wiji wanda ya fada wannan kalma kai mutumin nan shi ai shi mutumin nan ne wai aka yayi aka kawo shi bawo aka kawo shi nan dai yace a Yunus buna nainawa a garin Yunus ne garin Annabi Yunus ne dan uwana yi yace ha hal arafta ku kasan cece dan uwana ne Annabi Yunus sai kuma yana ba mutumin labari yace wannan magarin mutum ba ya san Annabi da aka aika mana shekaru da ku duba ga gani Annabi sallama an ba shi mu'jizozi da karamomi to Annabi sallama da ya magana ma da ita shi ya balle ba wasu kauyawa ka san ba kauye in ka samu sheki yafi ko iya shekenki billahi la ilaha illallah suka ce da shi wai waye zai she da shi Annabi da banda wadanda ke tare da shi ka gani neman kurewa ne yace masa wancan bishiya suka ce a bishiyar nan eh bishiyar ta taso ta zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah koma ta koma kaga baka baka iya kure annaba baka iya kure annabi kuma da Annabi sallama duk mu'jiza da ake nema Allah ta'ala ya bashi mai raqumi ya ba raqumi wahalar sallama ya zo kusa da ita haka sai ya ci da mita kana wahalar da ita da yawa ai tana da rai ka tausaya mata dabba ce amma a tausaya mata ar-rifqu war-rahma bil hayawan Annabi sallama ya zo mana da wannan duk lita tafiye sun yi babi tausayawa dabbobi ko kare kake da shi ko doki ko jakar ka wahalar da shi don baya magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dalili bane ka labta masa kaya kuma ka dinga dukan sa ko ka labta kaya kuma don mugunta kuma ga hau to da wani zai kuma ka san mutane iri iri ne ko wani nauyin tsaya ne da shi billahi lazi saboda yana shirgan abin shi da yawa yanzu mai cin loma 25 biyar in an ce ka goye shi wala zaka sha wuya akan mutumin da yake cin loma 4 biyar kafif ne wannan ko kuwa to saboda haka kaga ba daidai bane wannan tausayawa dabbobi to ina ga waɗanda kun ba su tausayawa direbobin su da masu gadin su in an masa magana wai aikin security ne okay aikin security ba tausayi na tambayan ka ne ga gaya mu ya gaya mu mu miji saboda aikin security shike na ba ku tausayi ka fita daga islam din ne kana aiki da bayan Allah tausaya musu wurin tausaya a babu musamman wajen training din nan zaka ga ana azabtar da yaran mu da gangan ko da yake wannan meeting suka yi ne cewa a wahalar da yaron don kar su shiga aiki su kuma yaron ba su gane ba in an ce ku yi gudun awa ɗaya sai ci awa biyu ba kwanan ba ba an kore wata mata an ce a gudu awa ɗaya da rabi ta ce su yi gudun awa uku da rabi sai wani zaga ya fada sai ogan ya zo da kansa wuri ta ce yanzu awa nawa da farawa aka ce awa biyu ya dubi wannan mai sa su ɗiye masa haka dakuwa kun san ma'ana haka aiko a Hausa yi musu dakuwa yace ka same ni a office a wani rana ya jefa shi can yamma a wani rana ka musu transfer ya saka suka wallar da yayan mutane awa ɗaya da rabi aka ce ya sa yara ya ji ya sa su awa uku da rabi to irin waɗannan manyan shi muke nema ba irin waɗannan manyan da za su makale a office ba ba su damuwa da abin da ake a training center ɗinsu duk inda ake training ana wahalar da yayan mu banza kuma ana korinsu haka kurum nan za mu takaita Allah ta'ala ya shigo lamarin mu baga shekarar da shugaban kasa babban yayana janar Obasanjo yake shugaba ba wani na ga muku ranar wani zo daga Kaduna retire soja ne da takardan dan uwansa Obasanjo ya sa masa wani ka je ka dauki yaron to suna neman su cire yaron wai yayi gajere sai wata mata ta ce wallahi da za ku mutu yau babu ya turo wani baba ku duba takarda aka do kofa la ga duba ka ce a yaro ya dawo da su ce mishi yayi gajere yaro har yayi wa babansa dio waya shi wanda yazo ya ga shugaban kasa
yana zuwa suka ce a'a wai kuskure ne wata mata ta yi ba su bane sorry zauna nan suka dan samu dan 1200 suka bashi yace bi dishi ai garaba da aka yi hakali garar da aka ce yaro yayi gajere yace bai da ko 3000 ya samu 1100 da wani abu wato suna so su lallaba shi kare fada suka ce ai ba mu sani ba to wai in ba ku sani ba sai ku kori mutum kuma a ciki akwai wanda bai kai yaron tsawo ba dutsiya ne kawai nan illanta mutane to manyan ne ba su sa ido a wurin ya kamata duk inda ke karkashin ka kana kulawa musamman irin waɗannan abubuwa da wajen biyan haƙƙin mutane da wajen training karka tura wani kai ko wata to su ba su gane ba su idan suna kan kuɗin makamai ne haka suna zazzare ido inda nake zazzare ido na suna zazzare zaka zura shutar mutane cikin kasa adibi mutum kaga a salami yara 200-300 bayan da za su yi ba ya kasar nan ne mu ba yara bane kowa ya shiga taitayinsa mai daga hannun mai addu'a Allah ta'ala ya ji gan iyayenmu malamanmu na wannan masallaci Allah ɗaya ba zuriyarsu Allah ya wadata su a cikin falalarsa da rahamansa waɗannan bayan Allah da suke ɗaukan wannan karatu mun yi musu addu'a Allah wadata su Allah biya musu buƙatunsu Farfesa Isa Ali Fantami an ba shi farfesa mun yi mishi addu'a Allah ya sa albarka a ciki ni da man na riga na ba shi farfesa tun shekarun da ya fara tafsiri nan ko wannan an kara masa muna yi mishi addu'a wannan aiki da yake na minista Allah subhanahu wataala ya sa ya gama lafiya in ya gama kuma muna yi mishi addu'a Allah ta'ala ya kai mana shi Gombe Gambin House man ya tashi tafsiri tun da gwamnati ya yi tafsiri kaga sai mu shiga layi irin mu din nan mu karbi hasafi akwai abin da ake kira a Kano hasafi ka tami ba Kano mai hasafi ya sani ware da gaskiya yo ai ba zai zama gwamnati ya tafsiri kuma bai sallame mu ba zai yi ba ni yanzu ma yana sallama ta daga chairman nan nidda zuwa minista so 1-1-1 so 5 yayi mun aika yana aiko Ibrahim SS da envelope brown billahi la ilaha illallah rabbana atina fid dunya hasana wa bil akhirati hasana wa qina azabannar wanda bai aiko ba dai ministan FCT shi ma kuma ina jira subhana rabbika rabbi izati abba ya su ku da wassalam wannan ba zai aika ba ma